Kamfanin Nashab Travel and Tours Limited ya ajiye wani tarihi da a jihar Adamawa ba za a manta da shi ba, saboda ya zamanto kamfani na farko da ya kawo jirgi aka kuma ɗibi al'umma masu zuwa aikin umara daga jihar Adamawa kai tsaye zuwa ƙasar Saudi Arabia, inda tuni al'umma suka yarda suka kuma aminta da wannan kamfani na Nashab Travel and Tours, inda a ranar 31 ga wata Agustan 2025 matafiya suka je suka hau kan layi domin karɓar takardunsu na tafiya da ake kira da body pass. Ana cikin haka sai na ji ta bakin al'umma matafiya da suka cire dukiyarsu suka biya a ƙarƙashin wannan kamfani na Nashab Travel and Tours domin zuwa ƙasa mai tsarki yin ibada, inda suka bayyana farin cikinsu da yadda nesa ta zo musu kusa. Sunana Alai Tasu Gurore. Wannan kamfani mai albarka, Allah ya ci gaba da ɗaga mana shi. Na yi zuwa 5 da wannan kamfani kuma na kai matana guda ɗaya, kuma ina da niyan zan kai wasu 'yan uwana. Sunana Usman Muhammad. Na jin daɗin kamfani na Zahab nan, koyaushe dai suna yin iya ƙoƙarinsu. Duk alƙawuran da suka ɗauka mana kuma suna cikawa, suna kai mu ziyara ko ina, kuma wannan ma ba shine tafiya na farko da su ba. Wannan kamfani na Zahab Travel and Tours muna ƙara yi mata addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah kuma ya kare ta. Gaskiya muna farin ciki, abu ne wanda ba a taɓa yi ba, yau sai gashi za a yi shi a cikin ikon Allah. A ce a kawo jirgi sukutun zai tashi daga nan International Airport na Yola zuwa Jidda jan Ramadan, ba cikin Ramadan ba, wannan shine na farko, kuma muna fatan Allah sa haka ya dore. Honorable Tijjani Mai Karfi shine Director Operation na wannan kamfani, ya yaba wa al'umma inda ya ce lallai ba za su manta da wannan rana ba, da kuma yadda matafiya suka ba su haɗin kai suka fito a kan lokaci. Ya mu fasinjojinmu nan tsakani da Allah sai dai mu ƙara gode musu. Tsakanin mutanen gwamnati da 'yan kasuwa ma ma'aikatan gwamnati, muna da 'yan siyasa, muna gode musu da suka nemi haɗin kai a wajen su, sun ka zo kuma sun ka bamu, muna ma Allah godiya, kuma Allah sa wannan abu ne ɗore. Kammala bayanin sa ke da wuya shi ma Muhammad Umar Inuwa da aka fi sani da Kalamu Wahid, wato daraktan kuɗi na kamfanin na Nashab Travel and Tours, ya ce hakika sun ji daɗi da yadda matafiya suka aminta da su, suka kuma ba su dukiyoyinsu, saboda haka ya ce dole ne su sanya farin ciki a zukatan al'umma. To kaga duk wani kuɗi ya baka, to tsakani da Allah ya yarda da kai, ya aminta da kai. In har bai yarda da kai ba, bai aminta da kai ba zai ɗau dukiyarsa da fasfon nashi ya baka ba. Fatan mu dai ubangijin Allah ya hana mu jin kunya a gare su, Allah kuma ya taimake mu, ya ba mu nasara, Allah kuma ya sa mu cimma burinmu, abinda muka yi niyya na alkhairi a kansu, Allah ya ba mu ikon yi musu. Bayan nan ne, na cikin wannan jawabi ne sai ga jirgi ya taso daga Kano yana ƙoƙarin sauka a filin sauka da tashin jirage na Lamido Aliyu Mustapha da ke Yola domin ɗiban maniyata zuwa ƙasa mai tsarki. Bayan jirgin ya sauka ne, sai shugaba na wannan kamfani na Nashab Travel and Tours Limited, Malam Yakubu Danjuma, ya shiga jirgin inda ya ringa gaisawa cikin mutuntawa da nuna ya kamata ga matafiyansu da aka ɗebo na Kano. Bayan ya kammala gaggaisawa da jama'ar da ke cikin jirgin ne sai ya saukarsa ke da wuya, sai matafiya na jihar Adamawa suka fito suka bi layi domin fara shiga jirgin na Max Airline 747. Bayan sun kammala shiga jirgin ne, kowa ya samu kujerarsa ya zauna, sai waɗansu daga cikin matafiya suka ce ya zama wajibi a gare su jinjina ma wannan kamfani na Nashab Travel and Tours da yadda ya musu alkawari ya kuma cika alkawarinsa. Alhamdulillah, gaskiya wannan kamfani Allah bai saka musu da alheri, kuma sun cika alkawari. Allah ya musu albarka. Duk za su tafiya gaskiya su zo da karkashin wannan kamfani, don gaskiya suna cika alkawari, kuma Allah ya bada sa'a. Suna Alhaji Ado. Abin da zan ce masha Allah, na gode, na yaba bisa akan wannan kamfani, ya mun samu jin daɗi. An yi kokari dai iya kokari, amma dai ba matsala, kowa ya samu dai visa, alhamdulillah ga mun mun zama shi. Allah ma kowa kuma dalilin zuwa wannan wuri. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna godiya kamfanin sakamakon jami'in cewarsa da ayyukan su da gudanarwa yadda ya kamata.
Daga nan ne sai aka rufe jirgi, rufewa ke da wuya aka tada shi, inda jirgin ya tashi daga filin sauka da tashin jirage na Lamido Aliyu Mustapha zuwa Jidda wato ƙasar Saudi Arabia. Hakika wannan kamfani na Nazahab Travel and Tours Limited ya ajiye tarihi mai kyau wanda ba za a manta da shi ba a nan jihar Adamawa, ganin cewa shi ne kamfani na farko da ya fara ɗaukan maniyyata zuwa Umara kai tsaye daga Yola zuwa ƙasar Saudi Arabia.